a tare ba tafiya ga ne ya ka ce zan je au mu je ai malam sawai ka jiwon ba ka wallahi yanzu nan zaka neme ta karasa ni da wayata a cikin sa ta aljihu wallahi ƙarya ne ba zai yi ba baka san nan ba kauye bace ko ka manta nan birni wacin waya ake wallahi kai bari in gaya maka a ƙauye ma ni dan iskan kaina ne domin a lungonmu idan aka rasa kajin mutane guri na ake zuwa da agwagi in aka yi sa abincin yanzu ba sannan sai abincin hanci ba da su don haka ba wani ba zai yi wace na zo nan binni wani zari min ido ba wallahi ba zai yi ya masa dan sa doke da masta ba mu da Allah waya ta kuma akan me zan baka waya ta baka bayar ba kenan akan me zan baka waya kama da ni kama ga waya to ga oh wani waya ka kalli kan dali to akwai haka jawabin din lai kai sun za ka shi ka ban zugumbi zan ba a'a baba na wallahi ba ina so ma ya isa kawai